Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Ƙuratek. A yau bidiyon da na zo da shi zan nuna muku yadda ake buɗe wallet na Roku. To shi dai Roku wallet ne na ajiya da ake ajiye crypto coins a cikin shi. Crypto coins su ne cryptocurrency da muke da su kamar su Bitcoin, su Litecoin, su Ethereum, su Ripple da dai sauransu. To a baya in kuka duba can farkon bidiyoyi na za ku ga na fara yin magana akan cryptocurrency sai kuma na dakata ne concentrating akan setin waya. To mutane wanda suka san da wancan bidiyon suka ce ya kamata in ƙara in ci gaba da wayarwa da mutane kai akan harkar coin din nan saboda yanzu duniya gaba ɗaya ta canza abubuwan da ake yi kenan. Ko channel ɗina da kuka kwanaki bana ɗan yin abubuwa sosai, na yi mai da hankali ne akan wa'ancan coins din. To shi dai wannan Roku wallet da kuka gani wajen ajiya ne da ake ajiye coins din nan wanda ana iya saka kuɗi ta naira, Nigerian naira. Yana da naira wallet just like Luno wallet da muka yi magana tun farkon bidiyoyi na gaya muku yadda ake buɗe Luno wallet da yadda zaka sami kuɗi da yadda zaka sai coin. To shi ma Roku din nan ana sami kuɗi da naira, Nigerian banks namu na gida, local banks, sannan ana siyan coin kowane iri ana ajiya cikin shi amma ba a trading. So wannan siyan coin din da yadda ake tura shi wurare yawancin mutane ba su iya ba, kuma abu ne mai matukar muhimmanci a ce mutane sun san shi kuma sun iya. Idan baka yi subscribing channel din mu ba ka yi subscribing, sannan ka taba alamar karawa domin kada bidiyon mu irin waɗannan masu amfani su wuce ku, sannan kuma da zarar mun sa su za ku same su. To akwai link da na bayar a ƙarƙashin bidiyon nan da kuma ɓangaren comment, ku shiga link din zai kawo ku nan. So wannan shine inda zai kawo ku wajen da zaka buɗe Roku wallet. Abu na gaba zaka ga sign up da koren abin nan background, ka taɓa wajen sai ka sa sunanka da email address ɗinka da lambar waya da password, sai in ka ciccike sai ka taɓa sign up. Bari in ciki. To na gama ciccike wayannan komai da komai, sai ka taɓa sign up for an account. Gashi nan na buɗe wallet ɗina, na buɗe wallet ɗin. Gashi nan sun ce email verification required, za ka verify email ɗinka. Your account has a withdrawal limit of 10,680. Verify your mail address to lift this limit. Check your email for verification email. Sai suka ce yanzu transaction da zan yi kawai na cire kuɗi shine 10,680 canjin kuɗin Najeriya. Amma idan ina so in ƙara yawan wannan kuɗin, in je in yi verify email ɗina. Sai ka tafi can email ɗinka kai, za ga an turo ma sako ka verify. Sai ka taɓa verify mail. Bayanan suna verify email address ɗin. Sai ka taɓa go to wallet, sun yi verify ɗin shi. To yanzu kun ga na yi verify email ɗina. Bayan verify email ka sauko ƙasa, za ka ga link ɗin da za ka je ka sauke application ɗin wannan Roku ɗin. To kun ga nan ga na Android ne daga ɓangaren hagu, sannan ga na iPhone daga ɓangaren dama. To za ka je Google Play Store ko ka je App Store ka sauke application na Roku kai amfani da shi domin transaction na Roku. Idan kuma ba ka son kai amfani da application, za ka yi amfani da wannan web ɗin, saboda ni kaina na fi amfani da wannan web ɗin gaskiya. So wannan shine sauran saite-saite da kuma wasu abubuwa da sa account. Insha Allah a bidiyon mu na gaba zan yi bayani yadda za ka sa account. Wannan Roku wallet ana amfani da shi wajen sa kuɗi a sai coin daga bankin gida Najeriya, sannan kuma ana amfani da shi wajen tura coin din nan duka wallet a faɗin duniya. Ina fata za ku biyo mu domin ku ji yadda ake sa account na banki a haɗa shi da wannan account ɗinmu na Roku. Sannan ku biyo mu bidiyoyin mu na gaba, za mu yi bidiyoyi yadda za ka sa kuɗi da yadda za ka sai coin da yadda za ka tura coin ɗin wurare daban-daban da dai wasu abubuwa daban-daban da ake amfani da su a harkar cryptocurrency, da dabaru da za ka sai coin ka ajiye shi zuwa wani lokaci ka sayar da shi. To duka insha Allah za mu yi bayani yadda ya kamata. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da tambaya ko wani ƙarin bayani za ka yi a ɓangaren comment. Insha Allah za mu baka amsa cikin gaggawa. Sai an jima, mun gode.